Barka da zuwa tashar Arewa Select TV. Idan wannan shine zanka na farko, ka danna subscribe da alamar ƙararrawa domin kallon sabbin shirye-shiryen da zarar mun daura. Buduje mai ganga, buduje betuwa, buduje dandima, daru buduje dandima, buduje giwa, be buduje bubara, buduje yaunde, buduje duwa. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin kallon sabon shirinmu na gaba da zarar mun daura.